bari take a cikin biyu da ke ina ce me yi mu biyu ashe kina da hali biyu sa'a masu gida biyu jira nake ki yan biyu ayyama gashi Jamila ta yi bari ranar jajibari wai dan tsuntsu ya ga kwari ya ce a harbo ya uzuri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ki kashe shi? Alluran da aka ce ai masa awannin sun cika ne shine zan masa. Munafuka. Anya ko wannan yarinya ko yar Alhaji ce kuwa? Duk wahalar da mutum yake a matsayin mai gida ko yake wa da ku da 'ya'yanku, amma kuma tafiya ta nisa da ku da 'ya'yan ba ku da wani abu da za ku yi illa ku haddasa wa mutum matsala. Yau zan fasa kwai shine taken da nake so ku buga a headline din jaridar. Alamin mutumin banza ne, mahaici. Me yasa kake nema ka kashe min farin ciki da? Magana ake kawai na kasuwan bukata. To ko ni da nake mutumin karkara na san ba haka siyasa take ba. Sai dai idan mutum na da mummunan manufa a kanka zai iya canza kyakkyawar manufarka zuwa mummunan manufar da yake so don son zuciya irin tasa. Me yasa za ka yi amfani da wannan karusa mana tafiyar? Ra'ayina ne yasa kawai ne haka. Idan na ga dama zan iya sa a kashe ka ba tare da kowa ya sani ba. barazanar mutuwa ko wulakanta ba za su taɓa yin tasiri akan wannan gidan tawa ba. Mu ko dan me za mu zauna da kwarkwasa? A canja mu. Kar ku sa an raina siyasar kuma. A ƙara haƙuri. Haƙuri kuma? Ka san rashin gwamnati kuwa? Halattaccen abu ne ka zo ka faɗa abin da za ka faɗa don ɓata wani kai ka gyara siyasa. Ƙasaitaccen shirin fim ɗin a cikin biyu zai fara zuwar muku ranar 9 ga watan Yuni akan YouTube channel ɗin Aisha Humaira TV da misalin karfe 8:30 na dare a duk ranar Lahadi. Kana zai zo muku a tashar Arewa 24 da misalin karfe 9 na dare a cikin biyu.